Assalamu alaikum yan uwa, muna mika muku dubin gaisuwa daga naku Musa na Kowa TV. Okay, before I say something, God bless our mining Notcoin. Now we are waiting the end of our mining Notcoin on April 20. Will be in our OKS. God bless you my peoples. To yanzu dai bayanin da zamu yi shine Notcoin an kulle, wasu suna tunanin kulle shi aka yi, waɗanda ba su sani ba kenan. Zaka shiga mining ya nuna maka babu wajen yin mining, ya kulle. To an kulle shi ne saboda an gama mining na Notcoin. Yanzu an ba da lokaci wannan watan da kwana 20 in Allah ya so ya yarda za a yi launching nashi a OKS. Da fatan dai kowa ya san OKS. To gashi yanzu za mu dan shiga cikin Notcoin din yadda yake nuna maka, in ma ka shiga zaka ga yanayin yadda yake nunawa, to ba kulle shi akai ba. Gashi za mu gwada, kowa ya dinga kula, wanda bai sani ba ya kalla. Yayin da ka shiga Notcoin naka, abin da zai nuna maka, kun gani ya fashe kenan, abin da ake nufi da haka. To ga nan bayanan da suka yi game da mining da aka yi, sun yi godiya da kuma duk abu farko zai yi ƙarshe. Gashi nan bayanai dai da suka yi shi da dama a nan wajen kenan. Wannan shine bayanan Notcoin da aka yi na ɗazu da aka nuna an tsaida mining. Launching nashi kuma zai kasance a OKS zai kasance a OKS, za a yi launching nashi. Wannan shine bayanan nashi da komai zuwa lokacin kafin a yi launching nashi. Wani zai iya cewa an kulle masa da Notcoin nashi a ciki ko kuma makamancin haka. To ba haka bane, ko da a ce baka fidda shi ka kai shi boca ba, ko yana Notcoin duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, baka da matsala da shi. Kuma gashi ya kama na Notcoin, in ka danna kan shi zai shiga da kai, zai dan baka wasu bayanai haka kaɗan dai. Gashi nan zaka danna, zaka iya shiga ciye kalla dan bayanai zuwa 4 zuwa 5 hakan nan, akwai bayanan shi kaɗan a ciki. Amma date da suka bada shine wannan date din, gashi nan wannan date din suka bada. Allah ya nuna mana wannan lokaci da suka bamu na lokacin da zamu je mu ga ba a sa masa kuɗi farashi ba a sa ba. Duk mutane suna cece ku ce kaza ne duk ba a sa ba, sai dai lokacin launching nashi yayi, a lokacin zaka tantance nawa zaka saida shi kuma nawa aka baka izinin ka saida shi. Allah ya nuna mana wannan lokaci.